injiniya Kano, akwai wani aboki na dan uwa na abokin aiki ya ce dan Allah ya zai ya gane yadda ake setin ringi, idan ya seta ya dauki tsawon lokaci. To aboki na kasan shi manhaja irin wannan ba ta buƙatar dogon bidiyo, amma idan kana bibiya ta a hankali zaka gane yadda zaka ka seta bakin ringi. Amma na farko in yi amfani da wannan lokacin, ina so idan har zaka hada inji musamman na Toyota ko na Honda, karka yadda ka ce zaka siyo ringi local, ka siyo original PP din ma ba haɗin inyamuri ba, wanda yake asalin original, misali black ring irin wannan. Sannan na biyu, idan ka tabbatar da block engine standard ne, ka yi wa Allah ka yi wa manzan Allah, karka yadda ka siyo rings standard, a'a ka nemi O10, ma'ana O10 wanda da kanka za ka fiyalin ɗinsa ka goge shi yadda kake so. Irin su Marsandi, su BMW, su Ford, su ake siyowa ringi nasa standard wanda kana sa shi bakin yi zai daidai da wannan block engine. Abin da yasa na ce karka sai ringi wanda yake standard, idan ka sai ringi wanda yake standard ka buɗe shi kamar yadda na buɗe haka, kuma sai ka sa sai ka ga bakin ringin ya buɗe bai kulle ma yadda kake so ba, wannan yamurin ba zai yadda ya karɓar ma wannan ringi ba. Kai sai dai ka yi haƙuri ka haɗa bisa tsautsayi ko ce bisa tunanin cewa wata Allah zai daɗe. Wannan dalilin yasa idan ka haɗa za ga ringi bai daɗe ba. Kakwar ka siyo otal wanda za a goge da kanka, ka tabbatar ka saita bakin ringi da kanka. Wannan shine shawara ta da kai. Sannan ka bibiye ni a shafi na YouTube channel, za a gan shi AI Injiniya Kano TV, na shi da babban baki. A nan zan sauke wannan bidiyo da kake nema, kuma idan ka yi sai ka ce ma ka yi mu subscribe domin ka ƙara jin saƙon koda na sake ajiyewa. AI Injiniya Kano.